amma ai duk tare ina tare da ke na san ba sana'a kike ba a gidan baban ku ke akwai abubuwan da kai ni garan kaina na ga ya dace ne miki kaza wani biki ne ake a gidan ko kuma haka nan ranar nayi wata samayya ta ke ma in zo in ce in miki kaza shi yasa aka ce ma hakurci ma wadaci in kika yi hakuri insha Allah wanda ke tare da shi wata ran zai miki abin da baki taba mamaki ba ai shi dama roƙo yana ma zubar da mutunci wanda zaka ce wai zaka roƙe shi yau ka roƙe shi gobe dole zai gaji da kai saboda ko da mutum yana ganin kima ko yana ganin mutunci in har zaka roƙe shi wallahi sai ka zama gaskiya ne wani to ya kamata su ma a ce mazan sukan kyautata din ko da budurwa ba sai ta ce wai ba ni ba ko yi min kaza ba kafin ta ce din ka kyautata mata amma akwai wanda su halinsa ne roƙon dole sai gaskiya ne ina da masoya soyayya ina da ke yana da ki sarauniyar duniya kuma iji zan yi shi babu tayayya habibiya ta gobe zaga alƙariya tun da so ya shige ni babu ran da za na bar shi na ɗauka amanar soyayya ta akan gaskiya za na kula miki za na rike miki amanar soyayya ta akan gaskiya amanar soyayya ta akan gaskiya za na kula miki za na rike miki